Wani bincike da aka gudanar a tsakanin ƙasashe 140 ya gano cewar auren mace sama da ɗaya na ƙara tsawon rai da samun ci gaba a rayuwar. Ana iya cewa sakamakon wannan bincike ya saba wa tunanin da mutane ke yi na cewa auren mace fiye da ɗaya na hana kwanciyar hankali. Binciken da wata Virpil Lumma ta Jami'ar Sheffield da ke Birtaniya ta gudanar game da matsin tattalin arziki da zamantakewa ya nunar da cewa mazan da suka fito daga yankunan da ake aure fiye da ɗaya na samun ingantacciyar rayuwa sama da kaso 10 cikin 100 kan masu auren mace ɗaya. Magidancin dai na jin daɗi game da yadda matansa ke gogayya wajen ƙoƙarin nuna masa ƙauna da kulawa ta musamman. A cewar wani masanin kimiyya Lance Walkman na Jami'ar Bath, wannan kwanciyar hankalin zai ba shi damar faɗaɗa hanyoyin neman abin kulawa da iyali. Lance ya ce lallai masu mata 4 ba ƙananan jarumai ba. Garzali Yakubu guda ne daga cikin rukunan mazan da ke da mata fiye da ɗaya. Ya kuma bayyana fa'idar da nasarorin da yake samu. Mata na 4 zan iya cewa sojoji na yaƙi da suke taya ni yaƙi na harka ta gwagwarmayar rayuwa da su muke zama mai shawarwari. Zai ma wahala ga na kawo wani abu da ya gagari shawarwari. Ni su ne abokan rayuwata. Ba na jin akwai wani mai kuɗi a garin Kano da ya kai ni jin daɗin rayuwata. Shin menene ra'ayinku game da wannan bincike kan alfanun auren mace fiye da ɗaya? Mu haɗu da ku a comment section.